danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Yan ƙungiyar sa-kai masu yi wa gwamnatin Najeriya kutse sun hallaka mutane akalla sama da 35 tare da kona ofis ɗin Majalisar Dinkin Duniya da ke jihar Borno. Ku biyo mu sannan ku danna subscribe game da danna ƙararrawar sanarwa domin samun cikakkun labaran. Ku danna subscribe ɗin game da danna ƙararrawar sanarwar kamar haka. Yan ƙungiyar sa-kai inda sun kai hari ne a ƙananan hukumomin Ingazai da Mungunu da ke nan cikin jihar Borno, yayin da suka kashe mutane akalla 35. Rahotannin sun ce 'yan ƙungiyar sa-kai da suka addabi gwamnati wato ƙungiyar shekaru sun kai hare-haren ne a ƙananan hukumomi biyu, yayin da suka hallaka mutane da dama suka jiggata wasu mutane da dama. Mabambanta majiyoyi sun tabbatar wa manema labarai akan cewa 'yan ƙungiyar dai sun kai harin ne yayin da suka fara farwa ƙananan yara da mata, sun kashe mutane da dama sannan kuma sun ƙona gidajen bayin Allah. Haka zalika dai 'yan ƙungiyar sun yi awon gaba da kayayyakin abinci na amfanin gona na al'umma. A ranar Lahadin nan ne dai wani mutum ya shaidawa manema labaran Daily Trust akan cewa mayakan da sun kawo musu hari ne da misalin karfe 10 na safe na ranar Lahadi, yayin da suka kashe musu mutane da yara da mata da dama sannan su kokkona musu gidajensu, daga bisani kuma suka yi awon gaba da kayayyakin abincin amfanin gonansu. Sojojin Boko Haram ɗin da sun sace kai bayan nan suka kai hari a ofis ɗin UN wato United States Office ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke nan ta jihar Borno. Sun kai harin ne tare da ƙona ofis ɗin sannan sun saki wasu 'yan sanda guda 2. Sun watsar da mutanen gurin ne daga bisani sai suka banka wa ofis ɗin ta UN wuta. Kalu dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanayin wa'annan ta'addancin dai yana ci gaba da haɓaka a yankin arewa. Jama'a muna fatan da ku ci gaba da taya sojoji da gwamnatin Najeriya da addu'a akan domin su ganin sun kawo bayan wannan ta'addancin da ke addaban 'yan uwanmu da ke yankin arewa. A nan ne mu kawo muku in takaitattun labaran. Ku ci gaba da bibiyan mu sannan ku danna subscribe domin samun ingantattun labarai masu zuwa.